Sarauniya TV, tashar al'umma. Kiranki zaki zo min shi kenan. Aikar da ka damu kai na balin zamun nan, maganar da kaman ina tunani tun ran nan. Ashe ke baki mantuwa kin yi rikewa, in na yi magana da ke baki mantawa. Wannan ita ce kadai alamar ganewa, dukkan zancen da kai da ni na yi rikewa. Ashe ɗayan za su sami tarihin baba. Dai har da ke fagen ƙauna bani damuwa. Kullum zancikan ka soke sanya ni nutsuwa. Tarkona da na yi lalle na kama za abuwa. Lalle akwai alamar mun samu karuwa. Dangi gara mu dewa ta mukar tururuwa. Ranar bikin mu kenan za mu yi haɗuwa. Girma da ni da ke zai da kara har hawa. Hanyar da ka bi nema ba zan ki binta ba. Na tsaya komai kika yi zan yi a. Kai a duniya ka zama gwarzo mazan jiya. Ke dai ki shirya jarmiya domin na sauke gaiciya. Mataki mai jure tafiya ta ka daidai da lafiya. Ni da ya duniya kin gama ban farin ciki. Ni ma farin ciki ka samun dake-dake. Inda ya kanki ne zan iya jure farmaki. Ka sha gwagwarmaya domin kare mana haƙƙi. Wanda ya taba mini ke ni ba zan bari ba. Sarauniya TV, tashar al'umma.